A yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukunna inda gwamnatin sojin kasar ta kaddamar da wani kwamitin kasa na yaki da fataucin miyagun kwayoyi. Kwamitin wanda ya kunshi dukan masu ruwa da tsaki a yaki da fataucin kwayoyi zai mai da hankali ga neman hanyoyi da dabaru domin shawo kan wannan matsala da ta riga ta zamewa kasar wato da take yi wa kasar kafar ungulu. Rahoton Cimaila Isufu. Ministan Shari'a na kasar ta Jamhuriyar Nijar mai shari'a Aliyu Dauda ne ya kaddamar da wannan kwamiti wanda ya buƙaci ganin ya haɗa kai da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na yaƙi da miyagun ƙwayoyi domin tunkarar matsala a matakin ƙasa da ƙasa. Le mandat qui vous est confié est exigeant car reposant sur l'espoir pour notre jeunesse, pour nos familles. Wannan aiki da aka damƙa ma kwamitin ya dogara ne kan fata ga matasa, iyalai da kuma zaman lafiya al'ummar kasar. Wannan hukumar wacce ita ma aka ba wa amana ta ayyukan daidaita manufofi cikin yaƙi da fitocin miyagun ƙwayoyi, sa ido, bincike da yaɗa ingantattun bayanai kan lamarin miyagun ƙwayoyi. A ƙarshe kuma ya ce da haɗin gwiwa tare da abokanan hulɗa na duniya. Ganda Salai, shugaban ƙungiyar Adena da ke fafutukar yaƙi da sha da kuma fitocin miyagun ƙwayoyi, ya yaba da wannan tsari daga da cewa shine karo na farko da aka samar da irin wannan kwamitin. Akwai yiwuwar za a yi abin da ake bukata. Sabon salo ne, sabon aiki za su yi aiki sosai tunda kwamite ta kunshi da minister da yawa, minister wacin 10 wani abu, hadda mu 'yan fari hula ba a taba sai da shi ba a ce to gata an ka zamana da komita sai wanga jami ya yi kyau sosai. Muna tsammani yanzu komite tun da an ka kawata ma mun fara aiki ba ce bai sai a jira sai watan shuwan a'a tun yanzu kullum insha Allah muna ta kama aiki bisa wannan harkoki. Ko da yake Foda Hamidu dan fafutukar farar hula da ke Yamai na ganin a wadata kwamitin da kayan aiki domin a tunanin shi yaƙi da fitocin kwaya na tafiya da yaƙi da ta'addanci. Wannan harka na fitocin kwaya mutane suka bizire suka mai da abun kasuwa kuma ya kawo yau ta'addanci a duniya gaba ɗaya ba amma a Nijar ba. Kenan wannan kwamiti ba karamin kwamiti ba ne, kwamiti ne mai daraja tun da yau duk kwamitin da ya zama yace zai yaƙi da fitocin kwaya lalle da yaƙi ne zai da ta'addanci kuma mun san ta'addanci ba abun wargi ba ne. Dole ne kwamitin nan sai an bashi kayan aiki kwararru ya zamanto kuma an sa mutane masu inganci, mutane wanda ya zamanto masu tsoron Allah, masu son ƙasa. Kenan ya kamata sarakai da malumai da su 'yan farar hula masu gayyashi ya zamanto suna cikin wannan abun don saboda in an waye ma mutane kanu, mutane suka gane illan fataucin kwaya. Domin karfafa yaƙi da fitocin miyagun ƙwayoyi, jamhuriyar Nijar na tafiya da manyan ƙa'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya game da fataucin miyagun ƙwayoyi da abubuwan da suka shafi tunanin mutum ta 1988. Soja da Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana to yanzu kuma bari mu je ga batun tattalin arziki a Ghana inda manazarta a ƙasar sun fara yin kira ga hukumomi su karfafa nasarar da aka samu ta farfadowar darajar kudin kasar cedi a baya-bayan nan tare da kiyaye yiwuwar komawa gidan jiya. Kudin Ganan wanda ya haye zuwa cedi 17 a kan dala ɗaya a 2023 yanzu ya dawo cedi 14 a kan kowace dala ɗaya, abin da ke nuni da alamun juriya. Rahoton wakilinmu na Ghana Fahad Adam daga birnin Accra. Darajar kuɗin Ghana cedi na ci gaba da farfadowa a baya-bayan nan, inda yanzu dala ɗaya ta Amurka take rangaji akan cedi 14, na lamarin da masu sharhi da manazarta ke jinjina wa gwamnati a kai, sai dai su yi gargaɗin cewar dole ne hukumomin su mayar da hankali domin ganin darajar cedin ta ci gaba da farfadowa. Lokacin wata hira da manema labarai, babban gwamnan bankin kasar ya ce kwanakin faduwar darajar cedi akan dalar Amurka ya zo ƙarshe. Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas wani manazarci ne akan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Ghana. Ni na ra'ayin dangane da dalilan da suka janyo farfadowar takardar kuɗi na Ghana cedi kamar kan da gwamna Dr. Siyama ya bayyanar. Ina jin akwai wasu dalilai idan aka duba kokari da babban bankin kasar Ghana ta yi na sayan zinari
da kuma adana shi ya tabbatar da aminci da kuma yarda a fannin wato farfadowan takardar kudi na Ghana cedi a bainar jama'a da kuma 'yan kasuwa da masu niyyar zuba hannayen jari a cikin kasar Ghana. Haka zalika idan aka lura kuma yarjejeniya da aka kulla tsakanin gwamnatin Ghana a shugabancin Dr. Siyama da kuma bangaren asusun bada lamuni na duniya IMF ya kara wato inganta